amma dai saurara ba dai wannan waka ba kin san in dai ka kamo in mata kamar nefa ce in dai sun faranta ma wallahi karshe sun kawo ma bil yanzu dai me ma'alaki faɗi kawai to fili ji ga mun ga wakan nan ba za a yi ta banza ba kayan sallah dama ko wannan kayan ba su sallah ba ki sallah azhar bane dama ba wannan ba ai ka san azumi ya zo kuma ai ana kayan sallah wanda za a sa a fita yawo sallah kaga ai kuma za mu je gidan mama dama fa haushin ki nake ji alquran je juma'a na yi posting din hoto na kin sai mun jaki mun rubuta mun jaki a jiki daman tara ki ne daman jiran wannan kin sa mun jike ma'ana jaki ni ko ba abin da nace ba to me yake nufi jike din nan tana nufin jiman kare ya za ban yadda ba kawai jaki yake nufi kawai wallahi bayan sallah ma shirya wallahi bayan sallah bayan sallah ka dawo kuma kai dama ku maza dama ku a rayuwanku ko haka kuke mayaudaran banza na ga yadda zaka zo kofar gidan nan bayan sallah ka ce ka zo guri